Bismillahirrahmanirrahim. Barkanmu da zuwa darasi na farko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Al-huruful hija'iyya, wato harufan larabci. Ina so yayin da nake yi kai ma ka riƙa yi. Bismillahirrahmanirrahim. Alifun, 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 ba'un, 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 ta'un, ta'un, fa'un, fa'un. Wannan fa'un ka tabbatar harshenka, saman harshenka ya taɓa haƙorinka na sama, ya taɓa saman haƙorinka na sama. An fahimta? Ya taɓa haƙoranka na sama. Fa'un, fa'un, jimun, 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 ha'un, ha'un, ha'un. An ji ko ha daga can cikin maƙogwaronka. Ha'un, kha'un, kha'un. An ji ko daga tsakiyar maƙogwaronka. Kha'un, kha'un, dalun, dalun, zalun, zalun. Ita ma wannan ka tabbatar har saman harshenka ya taɓa haƙoranka na sama. Zalun, zalun. Ra'un, ra'un. Wannan ra'un ka tabbatar ka kaurara bakinka. Ra'un, kar ka ce ra'un. A'a, ra'un. Zayun, zayun. Sinun, sinun, sinun. Shinun, shinun, shinun. Sadun, sadun. Ka kaurara bakinka. Sa, sadun. Dadun, dadun. Wannan idan ba ka saba faɗinta ba sai ka ɗan yi practical, wato sai ka jarraba. Dadun wato harshenka, gefen harshenka zai taɓa haƙorinka na sama. An gane? Na gefen damanka ko na gefen hagunka. Gefen harshenka, gefen hagu ko gefen dama da shi ake amfani a faɗi dadun. Ka kaɗa harshenka ya taɓa haƙoranka ko kuma dasashinka na sama na ɓangaren hagu. An fahimta? Ko kuma na ɓangaren dama. Da fatan kun gane. Dadun, dadun. Ka zauna ka koyi yadda ake faɗinta domin ka inganta karatun larabcinka da kuma yadda ake karanta Alƙur'ani yadda ya dace. Ƙa'un, ƙa'un. Wannan ma sai ka kaurara harshenka. Ƙa'un, ƙa'un. Za'un, za'un. Wannan za ka kaurara bakinka na farko kenan. Sannan abu na biyu, harshenka zai taɓa haƙorinka na sama. Za'un. Ka kaurara bakinka sannan harshenka ya taɓa haƙorinka na sama. Za'un. Wato ɗaifin harshenka ya taɓa haƙorinka na sama. Za'un. Tare da kaurara bakinka. Za'un. Ainun, ainun. Ana ji daga can cikin maƙogwaro ko? Ghainun, ghainun. Fa'un, fa'un. To ita kuma wannan leɓenka na sama shi zai taɓa haƙoranka na ƙasa. Fa'un. Kar ka ce fa'un kawai da laɓɓa kaɗai. A'a, da leɓe ɗaya ake amfani na saman harshenka sai ya taɓa haƙorinka na ƙasa. Fa'un, fa'un, fa'un. An fahimta? Na'am. Sai ƙafun, ƙafun, ƙafun. Sai ka kaurara bakinka sosai. Kafun, kafun. To kun gani wannan kafun. Wannan kuma kha'un, kha'un. To shi yasa ake so kowane harafi ka ba shi haƙƙinsa. Lamun, lamun, lamun. Mimun, mimun, mimun. Nunun, nunun. Wawun, wawun. Ha'un,
ha'un. To kun ji wannan ha'un, wannan kuma ha'un can cikin maƙogaronka, wannan kuma daga saman maƙogaronka ha, wannan kuma daga can ciki ha'un, wannan ha'un. To insha Allah idan kana ƙoƙarin bambance su za ka ƙware, ko da ka zo karatun Alƙur'ani za ka ga kana yin shi yadda ya kamata. Hamza, hamza, ya'un, ya'un. To wannan ina so ka rubuta su duka, bayan ka rubuta sannan ka yi ta karanta su a littafin da ka rubuta ka yi kamar sau 30, sannan sai ka zo kuma ka rubuta da ka ba tare da kana kallon su ba. Misali ka faɗa zuciyanka alifun ka rubuta ta, ka faɗa zuciyanka ba'un ka rubuta ta, in dai har ka rubuta to ka iya, in ba ka rubuta ba ka dawo ka maimaita wannan darasi. Darasi na gaba shine zan auna fahimtarka insha Allahu ta'ala.